أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم الذين. السلام عليكم. mun dawo kan shirinmu na tambayoyi da amsoshi kai tsaye. Muna bayan uwa haƙuri, wannan karatu ya kamata mun shi tun jiya ne, to sai zama wasu uzurori da suka sha karfin mu yasa ba mu samu yi ajiyan ba. Bayan yan uwa sun turo tambayoyi sai zama uzuri ya getta bai samu yi ba, shine muke so mu yi yau. Tare da tambayoyin sun zo da yawa, an samu tambaya wajen sama da 100 an turo tsakanin jiya da yau, to amma za mu amsa gurgudan abin da ya samu na lokaci. An jima da yamma insha Allah da mun samu dama, ko kuma gobe ko jibi ko dai cikin sati kafin wata alamis in ta zo, za mu yi kokari mu amsa wannan din insha Allah gurgudan abin da Allah ya sanar da mu. Mai tambaya na farko dan uwa yake cewa Muhammad Aliyu Tsakuwa, shi addu'a yake Allah ya saka muku da alkhairi, ya kara muku lafiya da nisan kwana albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai Aqilu Ibrahim mai Inyas ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sai di barka da rana, fatan kana lafiya. Dan Allah sai di tambaya ta ita ce, mutum ne yayi amarya sai ya ce ma uwar gidan yana yawan tafiya, amma lamarin gidan nan yana hannunki, duk abin da kika yi yayi. Wata rana da ya dawo sai ya samu uwar gidan ta saki amaryar saki 3. To dan Allah ya wannan sakin yake, ya tabbata ko a? Tambaya na biyu, idan aka yi accident, uba da ɗan shi da matar shi duk sun rasu, alhali yana da sauran mata, to ya gadon su zai kasance? Allah ya ƙara kusanta Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu anhu da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Daga Aqilu Ibrahim Dankama. Mala Aqilu Dankama, tambayar ka ta farko shine mutumin da yake tafiye-tafiye ya ce ya bar wa matarsa lamarin duka gida a hannunta, uwar gidar kenan, bayan kuma ya auro wata amarya. Ya ce tun da shi ba mai zama ba ne, amma gashi nan ya bar mata komai a hannunta. Da ya tafi sai ya da ya samu ta saki amaryan saki 3. To a nan wajen wakkala wani ya saki mace, akwai abinda malaman fiqh suke kira at-takhyir, akwai at-tamlik, akwai at-tawkil. At-takhyir ita kanta matar a bata zabi, miji ya ba matarsa zabi, duk ran da kika yi kin gaji da zama, to wallahi in kika tafi shikenan aure ya mutu. To in bai jinye takhyir din nan ba, ma'ana tsakaninsa da matar ba da uwar gida fa, tsakaninsa da ita matar da yake aure, ya bata zabi. To wannan in a lokaci guda ne, in ya janye to ya janye, ba ta da zabi. In bai janye, wannan ya samu asali ayatul takhyir da ta sauka cikin suratul ahzab. Duk da wannan iyayenmu ne, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su zabi, in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamilan wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad daral akhirata fa inna Allaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Kaga wannan zabi ne. In kuka zabi rayuwar duniya da kawarta, to ku zo zan ba ku duk abin da kuke bukata na duniya, amma zan sauke muku saki cikin mutunci. In kun zabi Allah da ranar lahira da manzonsa da ranar lahira kuma, to Allah ya tana masu kyautatawa lada mai girma. To wannan shine ta'asil na hukuncin takhyir a musulunci. Daga nan ko abuwa suka biyo. So tamlik kuma mallaka mata ko mallaka mata, shi takhyir zabi ne. Tamlik mallaka mata lamarin kanta ko mallaka wani. Akwai kuma tawkil wakkalawa.
to a takaice anan in yace ya bar lamarin gida hannun uwar gida duka, abinda za ta tambaya a ciki in ya dawo shin hadda sakin matan ya bar mata ko kuwa, in ya ce banda wannan sakin to bata saku ko ɗaya ba, sai ya rike matarsa. Kuma duk da ban sani ba a tambaye shi ba na jin zai auro amarya kawai don ya zo ya danka lamarin a hannun uwar gida ta saki ta lokacin da ta ga dama, ba na tsammani haka zai yi. So saki babu shi sai in shi ne daman ya yi niyan sakin, ya sa har da wannan sakin a ciki ko kuma ya ba da dama a saki. Wannan kenan, ba ko saki ɗaya sai wanda shi ya yi ko shi ya yadda yi, amma uwar gida ba ta da dama ta saki amarya. Sai tambaya ta biyu, idan aka yi accident uba da ɗan shi da matar shi duk sun rasu, alhali yana da sauran mata, to ya gadon su zai kasance? A farko abin da za a tambaya a accident din nan, ya riga mutuwa tsakanin mamatan guda uku. Ɗan ya riga uban mutuwa ko uban ya riga ɗan mutuwa? Matar ta riga mijin mutuwa ko mijin ya riga matar mutuwa? Matar uwan ɗan da ya mutu ne ko matar ubansa ne? Kawai waɗannan tambayi dole sai an amsa su guda hudu. Na farko, wa ya riga mutuwa? Ɗan ne ya riga mutuwa ko uban? Matar ta riga mutuwa ko mijin? Tambaya ta biyar a ciki shine, me ya alakar ita matar? In an samu wannan amsoshi sai a tambaya me ya alakar ita matar da ɗan, ita ta haife shi ko ba ta haifa ba? Idan an samu in an samu an kasa tantance wanda ya riga mutuwa, don yawanci ɗabi'an accident kenan, in dai aka mutu ne on the spot a nan take, to mostly ba fai gano wa ya riga mutuwa ba. In mutuwa ne nan take ba a gane wanda ya riga mutuwa, amma ba kasafai ake ganowa ba. Amma in wani ya mutu a wurin wani sai da aka je asibiti, to in duka suka mutu ba a gane wanda ya riga mutuwa ba, babu gado tsakanin wayannan su mamatan, da uban da ɗan ba gado don ba gano wanda ya riga mutuwa ba, da matar da mijin ba gado don in dai har ba gano wanda ya riga mutuwa ba. Amma in an gano, to sai a fara raba gadon gawar farko. Idan uban ya riga mutuwa sai an raba gadonsa har da ɗan da ya mutu tare da shi, shi ma ya gada tuku. Yana fa macen zai gada. In matar ta riga mijinta mutuwa sai an raba gadonta, mijinta ya gade ta yana mace, a ɗauko haɗa da dukiyarsa da magadansa kuma zo su gada, har da wanda ya gada wajen matarsa da ta riga shi mutuwa da minti 10 ko minti 20 ko awa 1. Haka in ɗan ne ya riga mutuwa sai an raba, uban ya gaji ɗan yana macen fa, sai an ɗiba masa nasa rabon, a haɗo da nasa dukiya a sake raba tasan da wanda ya gada wajen ɗansa da ya riga shi mutuwa da awa 1 ko minti 10 ko awa 2 ko whatever, sannan sai a zo a sake rabawa. Idan ko ba gano wanda riga mutuwa ba, shi kenan. To idan suka mutu, ka ce yana da wasu mata a gida, wasu matan nan abin tambaya a nan, shi marigayin ya bar wasu yaya banda wannan ɗan da ya mutu? In bai bar wasu yaya ba, to sauran matan za a kasa dukiyar ne gida 4, su ɗauki kashi 1 su raba. Idan kuma ya bar yaya, za a raba dukiyar ne gida 8, sai su ɗauki kashi 1/8. To wannan shi ne abin da yake akwai. Sai ina jin tambayanka ta biyu, ina ganin tambayan dama guda biyu ne ko? Sai addu'a da kai Allah ya ƙara wa shi kusanci, amin. Sai Awwal Mansur Amja yace salamu alaikum akramakallah, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Tambayoyina na wannan satin su ne kamar haka: idan mutum ya sami sallah raka'a 2 a sallah mai raka'a 4 da ake karatun biyun farko a bayyane kamar sallar isha'i, wajen cikawa mutum zai yi karatunsa wajen cika mutum zai karatunsa a bayyane ne ko zai a ɓoye? Tambaya ta biyu, mai akdari ya yi hani da yin sallar nafila lokacin da rana ke faduwa kafin sallar magariba.
da kuma bayan sallar asubahi, to amma sai na ga mafi yawan mutane suna yi, ko dan Allah akwai inda suka dogara, kuma wanne ne ya fi sahihanci da mutum zai bi? Na uku, dan Allah Maulana a yi kira ga iyaye 'yan uwa ahalullahi kan kai yaransu makarantun da suke koyar da munanan aƙidu waɗanda suka saba da tarbiyyarmu da aƙidarmu, domin hakan yana jawo wa yaran su taso su fara yaƙar iyayen, domin abin da aka yi tarbiyyarsu a kai kenan. Allah ya ƙara riko da hannayenku, amin. Ya jaddada wa shehi rahama, mun gode. To dan uwa Malam Awwal Mansur Amja, a tambayanka na farko, idan mutum ya sami sallah raka'a biyu a sallah mai raka'a hudu kamar isha'i, karatu a bayyane, farko abin da zai yi, akwai hanyoyi guda, na sha faɗin su zan nanata ne, akwai hanyoyi guda, akwai fiskoki. Na farko guda uku ne, akwai abin da ake kira alqada, akwai albina, akwai albina fil af'al wal qada'u fil aqwal, wanda shine mashhurin ra'ayin malikiya, shine ukun nan. Ma'ana idan mutum, ko kuma in sauwaƙe ma, gare in zaɓa ma guda ɗaya, shine mashhurin ra'ayin malikiya. In yaso sai na ma bayanin sauran. Mashhurin ra'ayin malikiya shine idan ka tashi ramawa, kai na kama mai sauƙi ne, raka'a biyu ka rasa na farko, ka tashi za ka rama ko, sai ka tashi ka mai da raka'anka guda biyu da karatu a bayyane, ka fita daga shubha, ka fita daga khilafa. Saboda me? Saboda an ɗauka cewa tun da baka halarci karatun liman na raka'a biyu ba, kai ba kai a ciki, dole kai naka karatun a bayyane. Har yanzu da Fatiha da sura, ka kuma mai da rako'in da baka samu ba guda biyu na liman wayanda ka rasa, ma'ana guda biyun da ka samu na ƙarshe na liman, kai ma su ne naka na ƙarshe. Shi ya sa ma karatu a ɓoye ka bi liman, tunda biyayya kake wa liman. Yanzu kuma za ka mai da abin da ka rasa liman bai nan, da haka sai ka tashi ka raka biyu karatu a bayyane. A inda ma khilafat take bayyana shine sallah mai raka uku kamar magariba. Idan ka samu raka ɗaya a magariba, saura biyu raka'an ƙarshe, to a mashhurin malikiya zaka tashi kai karatu a bayyane raka farko. In ka kare ta, sai ka zauna kai tahiyya. Idan kai tahiyya, sai ka miƙe ka sake karatu a bayyane har yanzu Fatiha da sura, sai ka zauna sai ka sallame. Wannan shine mashhurin ra'ayin malikiya. Akwai ra'ayi guda biyu da basu kai wannan din ba, shine albina'u fil af'al wal qada'u. Akwai ra'ayi guda biyu, shine albina da alqada. Me albina? Ka gina sallar akan yadda ka same ta, ma'ana raka'an liman ta ƙarshe ita ce raka'o'in liman na ƙarshe, kai su ne naka na farko. Shine gaskiyar magana, don su da su ka fara sallah, shine nasa na ƙarshe, amma kai su ne na farko, don su ka riskar. Sai zama me zaka ginawa, sai ka gina raka'o'in da baka samu ba kenan akai, shine bina'i. Qada'i kuma raka'an liman na ƙarshe, kai ma su ne naka na ƙarshe, ba wani abu, tunda ai liman kake bi, kuma raka'an su na ƙarshe kenan, tunda ka ta iktida bil imami, dole ka bi shi har da niyya. Raka'o'in sa na ƙarshe su ne naka na ƙarshe. In ka tashi sai ka yi qada'i, ma'ana karama, kai ramkon abin da ka rasa da karatun da tsayuwan da komai. To wanda na faɗa na ƙarshe ɗin na magariba, wanda saɓani ya fito a fili, shine mashhurin ra'ayin malikiya. Duk wanda kai daidai ne, saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idza ataytum ila salati fa alaikum bis sakina, yace fama addaktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Idan kun zo zuwa sallah ku nitsu, kar ku rika zuwa a guje, in ji maki alaihi salatu wasallam. Abinda kuka riska ku sallata, wanda kuka rasa ya wuce ku ciko. To fa atimmu din nan, cikowan ramako ne ko gini? A nan ne malamai suka bambanta, shi ya kawo bambancin. Ina fata an gane da kyau.
guda uku ne duk wanda ka zaɓa ya, amma dai wanda ya fi sauƙi shi ne wanda da ya fi shahara malikiya, amma naka isha'i bai da matsala, ka tashi ko ka rama raka abi da karatu a bayyane shi kenan ya fi ma sauƙi, tunda dama isha'i ka tambaya. Sai tambaya ta biyu, kace mai agdari ya hana yin sallar nafila lokacin da rana ke faduwa kafin sallar magariba da kuma bayan sallar asuba. Wannan ba mai alari hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya dauko ya karanta maka aikace a cikin fiqh. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la salata ba'da salatil subhi illa ba'da tulu'i shamsi wa la salata ba'da salatil maghribi ba'da salatil asr illa ba'da ghurubi shams. Babu nafila a bayan sallar asuba sai rana ta fito, babu sallah a bayan sallar la'asar sai rana ta faɗi. Wannan haka hukuncin yake, ba a yi. So wanda kaga daga yin asuba ya tashi yayi nafila, to ta yi raka'atayn fajr ne bai yi ba, sai yi lokaci ya ƙure ya ga zai rasa jami'i, sai ya bi jami'i da ita sai raka'atayn fajr. Wannan malamai sun yadda a yi mai da wannan take a yi shi. Amma bayan nan ba da wata nafila bayan sallan asuba ba, shi ma masu hanawa sun fi yawa. Kai akwai malamai ma da suka tafi irin su Imamun Nawawi kan cewa ko da a sallan ko kiran sallah aka yi na asuba duk nafila ma ta haramta sai ta farilla, saboda wasu hadisai da aka rawaito da suka hana wannan, barantana ko bayan sallan asuba. Da haka ba a yi sai rana ta fito gurgudun tsawon mashi, sannan sai a tashi a yi nafilfili. Nan kam hatta nafilan dare da baka yi jiya da dare ba kana iya rama shi lokacin hantsi. Misali jiya baka samu kai kiyamul laili ba saboda bacci ko wani abu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man nama an hizbihi aw an wirdihi, duk wanda ya bacci ya bar wani hizbinsa ko wuridinsa, wana ko sallansa na dare ko wani wuridinsa ko wani karatu da ya saba yi, to yana na dare yana iya mai da shi daga safe har zuwa lokacin sallar azhar. Washe gari kenan kana daman ka mai da kiyamul lailin ka, kai dai ba za ka yi karatu a bayyane ba tunda da rana ne, amma za ka mai da kiyamul lailin ka, aka yi sallolin ka mai da nafilfilin ka. To shine wannan kenan. Sai ka amma ba za a yi sallah ba. To wanda kace suna yi, ban san da me suka dogara ba, amma hadisi ya zo cikin Imam Bukhari, Abdullahi dan Abbas na cewa na ga sahabi sama da 10 saboda koyi da wannan hadisi suna haramta nafila bayan la'asar. Cikin su Umaru shi na fi so. Umaru har bulala yake, duk wanda ya ga tashi zai nafila bayan la'asar wallahi hukunta shi yake, saboda ya saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan abinda suke, Anas ibn Malik yana cewa sahabbai da yake in an sa dokan sallah jinsu suke a matse, yadda al'umman yau mutum yake jinsa a matse yana Allah Allah ya gama sallah ya tafi, shi kuma sahabi da an ce an sa dokan yin sallah ji yake a matse yana Allah Allah daga dokar ya tashi ya sallah. To tunda an sa dokan sallah bayan la'asar, ana sai ta zaki sun yi alola sun zauna suna ta jira da rana ta faɗi, kafin ma a ce an kira magariba rana tana faɗuwa sai gansu a guje sun tashi sun kama nafila, saboda da a takure suke saboda bayan Allah an sa musu takunkumin sallah, to suna Allah Allah daga takunkumin su tayi su yi sallah. To wannan kenan. Akwai hadisi da yazo har yanzu wanda Bukhari ya rawaito shi, Muslim ya rawaito shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya dawo gida bayan la'asar yayi nafila. Aka tambaye shi, ya Rasulullahi ka hana nafila bayan la'asar kuma sai muka ka shigo gida kai, sai ce haka ne, nafilfili na ne, nafila ta ce da ya kamata ne bayan azhar sai ne baki ban samu ne ba, sai yanzu bayan la'asar shine na samu na maida. To kuma sai da Aisha ta ce ita ma an yi a ɗakin da, sai da Ummu Salama ta ce yayi nafila bayan la'asar a ɗaki na, kuma an tambaye shi ya bada wannan amsa. To amma me mafita? Sai ya zama tun lokacin ita sai da Aisha ta ce ni duk ibadar da ya a ɗaki na har ya bar duniya bai daina ta ba, ciki har da nafila bayan la'asar. To sai ya zama wannan ɗin al-Imam al-Hafiz
Ahmad ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala wajen sharhin hadisin a Bukhari abin da ya faɗa na ƙarshe yace dole a sallama wannan khususiyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama hani na nan yana nan shi kuma dan yayi nafila a cikin gida bayan la'asar wannan khususiyar sa ce amma ba a daga wancan hani ba wallahu ta'ala alam da ka kaucewan shine daidai tun da hani na nan sai dai a Makka hadisi ya ware Makka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutanen Makka kar ku hana mutane nafila bayan la'asar a haramin Makka kai ba bayan la'asar bai ce kowane lokaci ma ko rana za ta fito ne kar hana mutane nafila a masallacin harami a kowane lokaci sun yi dawafi shi yasa kaga rakawai guda biyu na bayan dawafin nan ko rana tana huduwa tana fitowa za ga jama'a na sallan su saboda me saboda falalan sallah wannan wurin sai ka je wani waje ka yi 100,000 sannan ya kai na wurin daraja to wurin kawai ke da wannan damar ana nafila ko yaushe wallahu ta'ala alam sai sai tambayar ka ta uku ko kace ayi kira ga iyaye da su kiyaye kai 'ya'yansu makaranti masu munana aƙidu wannan haka ne kana baba kana musulmi kana sallah wataƙila kana ɗariƙan tijjaniya irina ko kana ƙadiriya irin ɗan uwana ba ƙadiri ko kana shazaliya ko kana wata ɗariƙa ta sufaye sai ka ɗau yaranka kai su makarantar da suke kafirta sufaye suke cewa dukkan su kafirai ne arna to kaga idan ɗan ya girma ya dube kai ce maka arne kai ka siya da kuɗinka kai ka kai shi inda ake kafirta masu zikirin Allah masu musulmai masu karatun Qur'ani yace musu kafirai to kaga baka yi wa ɗan adalci ba kuma bittali baka bi umarnin Allah da yake ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara ba Allah yayi umarni mai iyaye ya ce ku kiyaye kanku wuta da iyalanku gabaki daya wutar da makamashinta mutane da duwatsu to kaga kai wa ɗanka cin amana ka je ka kai shi inda ya kafirta babansa ya kafirta yanzu ya kafirta dukkan al'umma annabi ya ce kafirai ne shi kadai ne musulmi saboda shi ke bin hanya daidai shi ke bin tauhidi duk saura arna ne shi kuma takfir sifan khawariji duk inda ake a tarihin musulunci an san khawarijawa ne su suka fara kawo takfir a addinin musulunci su dubi musulmi ne sallah ya saba musu ce kafiri ne arne wannan khawariji ne sun dubi babban mutum kamar sayyidina ali suka ce kafiri ne suka kafirta suka ma yaƙe suka kashe shi ma a ƙarshe su suka yi sanadiyar shahadarsa wanda ya kashe shi har cewa yake yana fata Allah ya bashi gwaggwaɓar lada a lahira ya samu babban matsayi aljanna wasu saboda ya kashe kafiri to ya ilahi wanda ya dubi al-Imam Ali ibn Abi Talib ya kafirta shi ya kashe shi a'udhu billahi wa yana neman kusaci da Allah dan Allah wace ibada zaka ka iya burge shi wani biyayya zaka yi wa Allah har ka ji kana kwaɗayi ya kalle ka ya ce maka musulmi ai babu ma murna in wannan ya kira ka musulmi tunda ya kira Aliyu kafiri babu kuma bakin cikin ya ce maka kafiri an ga Ali ibn Abi Talib gara kai ku gida ɗaya da Sayyidina Ali ya fi maka to wannan kenan sai Alfa Raja Muhammad yace assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh yace tambayoyi na su ne yaya hukuncin sallan da aka yi iqama kuma aka yi magana kafin takbiratul ihram na biyu don Allah maulana ina neman ƙarin bayani akan shan rubutu da rataye laya akwai wasu bayin Allah waina suke mafalki da Allah ina neman ƙarin bayani don Allah maulana ya hukuncin bawa idan ya kashe bawa kuma in bawa ya kashe wanda ba bawa ba ne ya hukuncin maulana Allah ya gafarta mashi ya sanya mana albarkacin su amin tambaya ta farko shine kace me hukuncin sallan da aka yi iqama kuma aka yi magana kafin takbiratul ihram idan yi iqama aka yi magana kafin takbiratul ihram bai bata sallah ta yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an taba a masallaci aka getta sahu aka yi iqama sai da aka gama sai ce su dakata sai shiga gida aka jima
ana tsaye suna jira. Can sai ya dawo ya shigo, aka ga ruwa na ɗiga ma daga gashin kansa, sai kawai aka tashi sallah ba tare da an yi iƙama ba. Iƙamar da ta yi, da haka iƙama dan an yi magana bayan iƙama baya ɓata sallah. Dan an daɗe aka samu jikiri kaɗan bai ɓatawa, bai canza hukunci, wannan ba wani abu bane. Sai ka ce kuma kana neman ƙarin bayani akan shan rubutu da laya to maganar shan rubutu da laya, shan rubutu a rubuta a wanke a sha, wannan dukkan malaman mazahib guda hudun nan, Imamu na Malik, Abu Hanifa, An-Nu'man ibn Thabit, Imam Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, duka sun yi ittifaqi shan rubutu a rubuta ayan Qur'ani a wanke a sha jaizi ne, ya halatta saboda tabarruki ko tashaffi ko tabarruki ko neman magani ko don neman albarka ko don neman waraka, duk ya halatta. Al-Imam an-Nawawi wannan har ya kawo cikin talifinsa cewa ana ma ƙarfafa gwiwa cewa a yi, in dai rubutu ne a wanke a sha. A baya-bayan nan, bayan wayannan malaman mazhaba guda hudu, akwai Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani, Shaykhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani, shi ma ya ba da fatawa ana rubutu a sha. Almajirinsa Ibn Qayyim al-Jawziyya, shi ma ya jawwaza cewa ana rubutu a sha ba laifi bane a musulunci, ba malamin da ya ja da wannan. Duk inda kaji ana suka rubutu a sha ba tsohon karatun musulunci bane, sabo ne wanda kwanan da aka shigo da shi musulunci, bakon karatu ne. Babu inda aka haramta ka rubuta alkur'ani ka wanke ka sha. Duk malamai sun yadda ana yi, wanda kaji duk ya soka to wannan sai dai ya zama kwanan nan ne ra'ayin ya shigo musulunci, ra'ayi ne dakhil a musulunci, ba wannan ba. Ibn Abbasin an rawaito a wurinsa ana yi. Sannan laya, shi laya nan ma duka al-mazahibul arba din nan duka sun yadda ana rubuta alkur'ani a ninke, matuka abin da aka rubuta rubutu mai kyau ne, yana karantuwa, a ninke a takarda, a jeme ta, ma'ana a rufe ta kai, a rufe da jememmiyar fata, laya kenan, ko a rufe da wani abu ko yadi a masa laya saboda gudun kar ya je ya taba abin da bai kamata ba. Shi yasa ake rufewa da fata ko da yadi. Amma abin da suka ce malaman duka baki ya zo ɗaya, cewa ya haramta mutum ya shiga da shi wurin da yake da najasa, ya haramta ya shiga da laya banɗaki, ya haramta ya kai shi inda zai wulaƙanta. Wannan dole ya kiyaye, wannan dokokin sharuɗa ne na halaccin laya. Ba a yadda ya layan ba sai an tabbatar za a rufe ta, in an rufe saboda kiyaye alkur'ani ya surke ya ko ya taba abin da bai kamata ya taba ba. Na biyu, ba za a shiga wurin mai najasa da ita ba. Na uku, ya zama rubutun Qur'ani ne sosai, ayoyin Allah ne, ba wani ko wasu sakandami ko wani abu bane, a'a ayoyi ne na Allah sosai aka rubuta, ba wani abun da ban aka kulle a ciki ba. Sannan kuma ya zama, na hudu kuma ba za a shiga banɗaki da shi ba. Na biyar, ba za a bari kuma ya je inda zai wulakanta ba, wani ya taɓa wanda bai kamata ya taɓa ba. To wannan ne suna cikin sharuɗan da su malaman suke faɗi cewa wato laya da rubutu ana cewa ana yi. Ya zo cikin hadisi Imam Tirmidhi, Abdullahi dan Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya bada addu'o'i, irin addu'o'in nan su kamar bismillah kai al-asma, bismillah la durma su ce billahi samil alim, wanda ya raba sai kanta ba yakan rubuta musu a takarda ya nade a kulle a daura wa yaro din ya zama masa kariya. So wannan ba wani abu bane. Amma kuma sun daɗa nanata ba, dole mai rataye laya ya itikadi Allah ke ba shi kariya ba layar ba, iyaka layan kawai wato bai wuce sababi ba, tabarruki aka yi da ita,
amma mai bada kariya Allah ne, wannan ma dole a kiyaye. Yawa sai tambayin ka ta hudu ko cewa sannan kace mene kace wai naji wani malami yana wa'azi wai akwai wasu bayin Allah wayanda suke mafarki da Allah. Gaskiya akwai malaman da aka rawaito sun yi mafarki da Allah, kaman yana daga cikin fitacce a cikin su shine Ahmad ibn Hanbal, yana cewa ra'aytu rabbal izzati fil manam fa qultu ya rabbi bima yataqarrabu al mutaqarribu ilayka qala bi qira'ati kitabi ya Ahmad qala bi fahmin aw biduni fahmin qala bi fahmin wa biduni fahm. Ahmad ibn Hanbal ce naga ubangijin girma rabbul izzati a bacci, nace masa ya ubangiji da me neman kusaci da kai zai samu kusaci, yace da yawan biya littafi na alqur'ani. Yace ya ubangiji shin in yana gane fassara ko bai gane, ce ko yana fahimta ko baya fahimta zai fi samun kusaci da ni. To akan samu wannan, amma ba a tambayan kaifiya, ba a tambayan yaya. Amma wannan mafarki lallai yana yiwuwa, iyaka mafarki da Allah wato an ajiye shi a matsayin tajalliyatu na Allah da zai wa bawa a lokacin da ya ga dama, kuma ya zama abinda bawan ya kawo ya faɗa ya yi muwafaƙa da abin da yake cikin littafin Allah da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zama bai sawa kamar irin na Ahmadu Nabal da yace bi mai taqarrabul mutaqarrib ilayka ya rabbi, yace bi qira'ati kitabi ala bi fahmin aw biduni fahm qala bi fahmin wa biduni fahm. To kaga wannan yi ba abin da zai kusatar da ba zuwa ga Allah kamar alqur'ani, wallahu a'lam. Sai mai tambaya yake tambaya, sai tambayar ka ta gaba take cewa menene ya hukuncin bawa idan ya kashe bawa, kuma irin bawa idan bawa ya kashe wanda ba bawa ba ne. To da a musulunci ayar da ta fara saukowa ta kisasi ayar Bakara ce, bismillahir rahmanir rahim, ya lazina min kutiba alaykum qisasu fil qatla al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Ya ku bayin Allah, ya ku mu'mini wanda kuka ba da gaskiya, Allah ya wajabta muku ramuwa a kisan kai. Al-hurru bil hurri, in ɗaya kashe ɗa a rama, wal abdu bil abdi, in ba ya kashe ba a rama, wal unsa bil unsa, in mace ta kashe mace a rama. Domin me dalilin sa wannan ayan, da a jahiliya waɗansu idan bawansu ya kashe, idan ɗansu ya kashe bawa to ba za a rama akan, idan ɗansu ya kashe ɗa to sai dai a rama akan bawa, wai su kabilarsu ta wuce ƴaƴanta ma dai suke da bayan wani su kabila. Shi yasa Allah ya ce al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi. In bawansu ya kashe ɗa kuma to ɗan da aka kashe sai dai a masa kiman bawa, ba za a masa kima a matsayin ɗa ba. Haka mace da namiji. To alqur'ani ya saita wannan. Bayan nan sai aya cikin suratul an'am ta zo ta tabbatar da wakatamna alayhim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna wal juruha qisas. To sai tunda ma'ida ta zo, duk ta zo da sigar labari, amma an fahimci cewa yayi nuska mahukuncin Bakara ya takaita shi saboda ya zo da hukuncin da ya fi tabbas cewa duk rai in ya kashe rai a rama, sai dai ko in sharuɗan yafiya ko kuma an karɓi diya, matukan da ganganci ne, in ko an wato ko yafiya ko an karɓi diya. Amma in ba waɗannan aka bi ba, in dai mai auliya uddami suka ce sai an rama to sai an rama. Haka ba in ya kashe bawa shi ma ramawa za a yi, barantana kuma in ba ya kashe ɗa, kai ka san dole ma a rama. To wannan kenan. Sai tambaya na gaba, ina ganin sai wannan malam Muhammad Sani Isa shi addu'a yayi, yace Allah ƙara cikin makaranta amin. Sai Kasim Abdullahi shi ma addu'a yayi, yace Allah ya ƙara maka sani Maulana amin. Sai wannan shi ma Ibrahim Umar addu'a yayi, Siddiq Alhaji Dewa shi ma addu'a yayi, Liman Yola shi ma addu'a yace Allah samu dace amin. Har yanzu ya tambaya shi zai maulidin Shehu Tijjani. To akwai maulidin Shehu Tijjani wanda muke a Bauchi ranar 13 ga wata, wanda Maulana shi ya kafa mana insha Allah, kamar yadda aka ajiye shi ranar 13 ga watan Safar, ranar aiwan Shehu Tijjani, za mu zauna mu karanta insha Allah yadda aka saba.